zamo madubin duba, sai da ƙaunar ka za mu samu hanyar tuba. Ya ma'aikin Allah kake cire mu guba, abban faɗi matuka gama min komai. Mai yin magana cikin kalaman taushe, sannan ga jikinsa ko da yaushe kamshi, wanda san bai da hasada ko in ce gashi. Kowa na sane ina nufin musulmai. Makurar kyau gurabu ka zamo dangata, ko cikin annabawa da haka yorata. Fata na ganin ka shugaba na huta, walla domin rasulu zan faɗa da makamai. Mafakata Annabi kai ka zamto mafita, sannan dagon Amina daga Abdullah, abban faɗi matuka gama min mai hasken jiki gami da kyawun sufa, mai daɗin suna cikin fararen harfa. Sanadina ka ne na samu bargo na rufa, in ka so ni ko makiya ba samin komai. A guri na ka ne a samu jirgin tsira, sannan ma a samu har da kokon madara, wanda bai da rabo ko ganin kama bai fara. Duk misalin da zan akan ka wuce komai. Naga domin ka ne mu samu duk alfarma, kai ka zamto gwanin da ba kamar ka girma. Rabu ma kai ya bai wace tan al'umma, tawagar ka Annabi ka gama mana komai. Mafakata Annabi kai ka zamto mafita, sannan dagon Amina daga Abdullah, abban faɗi matuka gama min komai. Baya kai in a zo wajen batun kyan hali, ga haƙoran ka tastatas suna yin kyalli. Kai tazara Annabi ka yi nisa goli, gane kasda fa kai na in zamanto jarmai. Ti Adam Ikara ake kiran sunana, ga kasidar abba gazara karshen suna. Ɗagun Abdullahi ka naɗa ga Amina, mai sarkin da baya shi a fannin komai. Shi Annabi ko ina abai da makusa, ni akan ka zan ba da rayuwa ta fansa. Rijiyoyin da ba ruwa ake yin yasa, na gwanin Habibi ya fi karfin komai. Mafakata Annabi kai ka zamto mafita, sannan dagon Amina daga Abdullah, abban faɗi matuka gama min komai. Dan Adam ne gare ni kun ga kwai ni da rauni, ba kwakwalwar da zan yabe ka karshen masani. Kai min mafaka rasuli in Hausa ne, domin na sani kana da damar komai.